ban jiya ba in yi dan zungura ba hankace to an zunguri Buhari kuma an yi muna gwalo, an zunguri shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kuma an yi muna gwalo. Don haka ku koma gida ku gaya ma kowa zan kira gayya. Ba da wasa nake wannan magana ba, na ma kira gayya. Zan yi magana da shugabannin tsaro kuma za mu shiga daji, kuma za mu gaya ma su mu haɗu daji. Bai sani bai sani Hassan mai daji kanin uwata ce, to na kira gayya za mu shiga daji. Dama Ƙur'ani an ka bamu mun kai rantsuwa. Dama Ƙur'ani an ka bamu mun kai rantsuwa. Kuma da an ka ba bai rantsuwa don ɗaya zauna cikin ofis ya aiki ba. Da an ka ba John Fahimi Bible bai rantsuwa don ɗaya zauna cikin ofis ba. Da an ka ba rantsuwa ba rantsuwa ne don aikin ofis ba. Ba mu ɗauka tana kai haka ba, amma ta kai. Don haka mun yadda in Allah ya gada ma kila lokacin muna yayi, amma duk mai ɗaukan mu yaran mu muna da rai ya karya. Muna yi gayyata ko na ba ku farko